Mai sauraro assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin taskar masoya inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna gidanmu. Intisar da Munari na wucewa, Imran ya fito daga cikin shagon Sagir, ya tsaya a kofar shagon, ya fito da sigari guda daya ya kunna ta, ya ci gaba da zuka yana fesar da hayaki. Sagir ne ya fito daga cikin shagon nashi, ya isa kusa da Imran yana kallon shi cikin wani yanayi, kafin ya rasa yadda kansa yana faɗin yau kuma a waje ake son busa hayakin. Imran bai ma nuna ya san da wanzuwar Sagir a wajen ba, ya ci gaba da busa hayakinsa. Sagir ya ƙara kallon sa yana gyaɗa kai kawai, har ya fidda rai da zai bashi amsa, sai ya ji ya ce kawai yau naji ina son na busa ta a waje ne. Sagir ya ce da haka kake yi da baka takura ma yaran shagona ba, ka san dai tun fara zuwanka shagon nan kake takura musu ko? Imran ya wani mele baki lokaci ɗaya yana sauya ma sigarin nasa hannun zama kafin ya ce I know. Sagir ya kalle shi cikin mamaki kafin ya ce ka sani ka ce. Imran sai da ya fesar da hayakin da ya zuƙa, kana ya buɗe baki ya ce to ni zan hana a zuciyarsu yin abin da ta ga dama? Da gangar jikinsu ne ban isa na saka musu ra'ayina ba, sai dai na isa na hana yin abin da ni zai zama takura gare ni. Sagir na shirin magana, Imran ya katse shi da faɗin har da kai ma ai na lura kamar na takura maka ko? Sagir ya ce ai ni ba tun yanzu ba, ka daɗe kana takura ma rayuwata. Imran ya yi ƙaramin tsaki yana faɗin halin ɗan adam kenan. Yanzu da ban rinka zuwa ba sai ka ce na ƙi karɓan maganarka, yanzu kuma ina zuwa kana neman gaya min magana. Ya faɗa cikin nuna jin haushinsa. Da sauri Sagir ya ce to da ka karɓi magana ta ka fara koyon sana'an ne, tunda ka fara zuwa baka komai sai dai ka zauna kana bin kowa da kallo, in ka gaji ka busa hayaki, gaya min me ka koya. Imran ya saki ƙayataccen murmushin da yakan daɗe bai yi shi ba, kafin ya buɗe baki ya ce wa ya faɗa maka ban fara koya ba? Tun yaushe ai ma na yi nisa da fara koyar ɗinki. Sagir ya wani kalle shi a karkace kafin ya ce ban gane ba, ta ina ka fara koyan, me kuma ka fara koyan? Imran ya ce abin da kake koya mutane ina ce bayan ka ɗinki bane da hawa keke da ɗinkawa bane. Sagir yayi dariya yana faɗin sannu malam riga masallaci, to ai ba haka kaga kowa na koyar ɗinkin ba balle ka ce. Imran ya ce ai ni suna na Imran kuma daban nake da kowa, ka ganni nan da kwakwalwata nake koyan abu, bana da buƙatar rubutawa ko gwaji. Sagir ya kalle shi kafin ya ce wai me maka karanta ne a makaranta? Imran na kallon Sagir ido cikin ido kafin ya ce daman na taɓa faɗa maka na yi karatu ne. Sagir ya ce ko baka faɗa min ba, yanayinka da tsarinka na masu ilimi ne, sai dai in baka son faɗa min, dama ni ne na ɗauke ka aboki kuma ɗan uwana, kai ba haka ka ɗauke ni ba Imran. Sagir ya faɗa cikin wani yanayi da Imran ya ji wani iri, baki ya mele kafin ya saki karar sigarin da ke hannunsa da ta ƙare, ya saka rufaffen takalminsa ya take ta kafin ya lalubi aljihun wandonsa ya ɗauko wata ya kunna ta. Sagir duk yana kallon shi, kai ya girgiza kafin ya ce dan Allah ka riga daga ma shan sigarin nan kafa, ba saboda komai ba sai saboda lafiyar ka Imu. Imran ne kamar bai ji shi ba, sai da ya busa hayakin kana ya fesar da hayakin har zuwa fuskar Sagir, wanda ya kauda kai yana faɗin bana son wulakancin kafa kan fuskata ne wajen fesa hayakin sigarin naka. Imran ya karkace kai yana faɗin kila. Daga haka ya tsuke bakinsa. Sagir ya ɓata fuska yana faɗin auƙila ko? Nagode, ai ba sai ka ganni ba ballantana ka min wulakancin. Ya juya zai koma shagonsa, ya ji muryar Imran din yana faɗin ka tambaye ni me na karanta a makaranta ko? To accounting na karanta, na yi digiri na farko har zuwa masters. Sagir lokaci ɗaya yana zaro ido cikin mamaki ya ce are you serious? Imran bai ba tambayar sa muhimmanci ba, ya ce a University of Ibadan na yi duka karatuna. Sagir da mamaki bai gama sakin sa ba ya ce to me yasa kake zaune baka nemi aiki ba ko baka samu bane? Imran ya wani kalli Sagir a dakune kafin ya ce na yi aiki da GT Bank reshen jihar Lagos a baya. Sagir ya ƙara sandarewa da mamaki, baki ya buɗe kafin ya ce kai ɗinnan ashe ma'aikacin banki ne, ban taɓa sani ba Imran. Imran ya ce ba gashi ka sani ba yanzu sai ne. Sagir ya dafa shi yana faɗin to me yasa ka bar aikinka? Kenan in hasashe na ya zama gaskiya ko a Lagos kuka dawo nan da zama. Imran ya kalle shi cikin idanuwan Sagir kafin ya ce eh. Daga nan bai ƙara cewa komai ba, ya ci gaba da shan sigarinsa yana fesar da hayaƙi. Sagir da ke tsaye yana kallon shi cike da mamakinsa
kafin ya ƙara gyara tsayuwa yana faɗin amma tambayar da ta daɗe tana damuna ban samu amsar ta ba, shin me ya baro ku da can Lagos ɗin kuka dawo nan, kuma me yasa ka bar aikin ka zo nan ka zauna baka da aiki sai shan sigari. Imran kamar ba zai ce mai komai ba sai can ya ce it's a long story, kila zaka san dalilin wata rana amma not now. Sagir ya bude baki zai yi magana kenan ya hango Intisar tana tahowa cikin nutsuwarta, kura mata ido yayi yana tunanin kila daga gidan su Imran take, ganin inda Sagir ya shagala da kallo ne yasa Imran shi ma ya waiga yana kallon inda yake kallo. Daidai lokacin da Intisar din ta iso kofar gidan tana dago kanta sai cikin na Imran kamar koyaushe a lokaci daya zuciyoyinsu suka buga a lokaci daya. Gaban Intisar ya faɗi ras, abun kuma da ya ƙara bata mamaki ganin shi ɗauke da sigari yana fitar da hayakin ta hanci ta baki, sai ta ƙara jinjina al'amarin tana shirin saka hijabinta ta toshe hancinta. Ta tuna da abin da ya faru sai ta yi saurin mai da hannunta da gudu ta shige cikin zauren gidan su Sagir tana mai da numfashi. Imran ya bi ta da kallo cikin mamaki kafin ya saka karan sigarin hannunsa zuwa ƙasa ya saka takalmin sai take ya murje ta. Lokaci ɗaya yake faɗin kalli yarinyar ce saboda ta raina ne in ta ganni tana guduna kamar ta ga wani dodo. Sagir da yake lura da abin da ya faru ya ce ba dole ta riƙa gudunka ba, ta ji labarin kana sumar da mutum inda ya shiga hannunka. Imran ya yi tsayi da idanuwansa da suka kwankance suka sauya launi saboda busa hayaki ya ce ina sumarwa, uban wa na taɓa duka har na sumar da shi. Sagir ya ce to ni ina zan sani, ni ma ita take faɗa min. Imran da ransa ya fara ɓaci ya ce maganar banza. Daga haka kawai sai ya juya cikin tafinsa na sassarfa da jarumta ya fara tafiya. Haka kurum ya ji zuciyarsa na tafasa. Sagir ya bi shi da kallon haka kurum yake tunanin hanyar da zai taimaka ma abokinsa wajen dawo da rayuwarsa ta inganta ya bar wannan rayuwar da yake ciki. Shi kuwa Imran ko da ya karasa gida ko gani da kyau baya yi saboda tsabar bacin rai, yana shigowa falon ya fara kwalawa Munari kira cikin tsawa da hargowa. Abba na tsaye a falon yana gyara zaman hular kansa da tasbaha a hannunsa. Fitowarsa daga ɗakinsa kenan ya ɗauro alwala yana jiran Yusuf za su tafi masallaci. Imran ya shigo cikin fushi shi yasa bai ma lura da wanzuwar Abba a falon ba. Yusuf ya fito daga shashinsu, Safiya na bayansa cikin mamakin wannan gigitacciyar tsawar da Imran ke amfani da ita wajen kiran sunan Munari. Daman shi ma yana shirin fitowa ne su tafi masallaci da Abba. Ya Yusuf ne da suka bayyana a falon ya kalli Imran yana faɗin lafiyarka, me Munarin ta yi maka kake mata wannan kira? Ko kallonsa bai yi ba illa ɗaga murya da yana kallon Safiya wacce ya ce waya shi. Cikin launin ɓacin ransa da tuni muryarsa ta sauya cikin sanyinta ta ce tana ɗakinta. Bai tsaya mata magana ba ya fara taku zuwa kofar ɗakin Munarin yana faɗin wallahi kin ji rantsuwa ɗaya kika bari na taka kafata daga inda nake baki fito ba sai na tabbata na miki dukan kamshin lahira yadda zaki ji daɗin ba wata labarin ina sumar da mutane. Ya faɗa cikin fushi lokaci ɗaya jijiyoyin kansa suna tashi raɗau ƙirjinsa na wani tashi yana komawa. Yusuf ya kalle shi ya koma yana kallon Abba da ya yi tsaye kawai yana kallon ikon Allah. Munari tun fitowarta daga toilet ta ji kiran da Imran yake mata. Ta san yau kashinta ya bushe, tsoro ne ya hana ta fitowa, tana tsaye tana rawar jiki da na zuciya cikin jin abin da ya ce ne yasa ta saddakar ta fito domin ta tabbata zai aikata abin da ya ce ba wanda ya isa ya hana shi. Maganarsa kamar kaifi takobi ne, in ya sara sai ta yi yanka. Cikin karkarwar jiki ta fito, daman kofar tana buɗe ne tun shigarta bata rufe ba. Haka ta haɗe hannayenta saman cikinta tana fiki-fiki da ido har sun fara kawo ruwa. Saboda tsoro tana hango kanta bayan ta shiga hannun Ya'imu yana kwalle da ita kamar yadda yake faɗi. Bata gama karasowa gabansa ba ya daka mata tsawa cikin kakkausan murya yana faɗin kina ji na ina kiranki kina banza da ni don ubanki kin raina ni ko ni sa'an wasan ki ne. Ya ƙara shi faɗa yana nuna ta da yatsa lokaci ɗaya yana jin kamar ya saka kafa ya bata wani bugun da sai ta suma nan take. Munari da ta ruɗe ai sai ta zube gabansa ta fashe da kuka tana yi tana kankame jikinta waje ɗaya. Abba da ke tsaye ya ɗaga baki ya ce Imran kada ka dake ta na ce. Amma Imran bai ma san Abba na magana ba, ɓacin rai ya rufe mai ganinsa da jinsa. Cikin kufuluwa ya kalle ta yana faɗin wannan kukan naki ba zai hana ni sauya miki kamanni yau a cikin gidan nan ba. Wane ne ya baki izinin kawo wannan yarinyar gidan nan, kuma waye baki izinin da zaki kulla kawance da ita har zaki rika bata labari akan gidanmu? Iskancin naki ma ba zai tsaya kan wanda kika raina ba sai kin tsallako kaina ko?
saboda ban taba yi ma fuskar ki dameji ba, shi yasa har kike da bakin faɗa ma wata mara kunyar yarinyar can ina duka har sai na sumar da mutum ko. Ya ƙara shi faɗa da tsawar da ta gigita Munari, ta fara magana cikin kuka. Ni wallahi ban faɗa mata ba. Ai bata kai ƙarshen maganar ba, ya ɗaga hannu ya wanke ta da wani lafiyayyen mari da sai da ta kife, ya kuma saka kafa yayi kwalle da ita, ta faɗi can gefe sai da kanta ya bugu. Ji kuke wanda ta saka dole Munari ta saki marayan kuka tana faɗin wayyo Allah na ya mu dan Allah ka ya haƙuri abba ya Yusuf ku taimaka min. Take faɗi tana kuka. Abba bai motsa ba, shi ma ransa ya ɓaci. Yusuf ne ya riko Imran ɗin cikin ɓacin rai, ganin yana shirin ƙara bin Munari ya taka da takalmin ƙafarsa. Safiya kuma baya ta ja, tsoro ya kama ta, gashi tana son isa wajen Munari, tana tsoron kada Imran ita ma ya illata ta. Ya rike shi sosai yana faɗin Imran, what is your problem ne? Abba na maka magana fa, ka mai da shi banza. Kai baka jin kunyar dukan mace ma kanwarka wacce baka da kamar ta? Imran ya kalle shi, idanuwansa jajir kafin ya kwace jikinsa yana faɗin, ina magana tana ce min ba haka ba. Zan mata ƙarya ne, ni ina wasa da ita ne, za ta dinga ba mu wannan yarinyar labarin ina sumar da mutane. Ba na son na ɓata ma wani rai, shi yasa ba na shiga shirgin da ba nawa ba. Ni ma na tsani ka ɓata min raina saboda ba na son raina ya ɓaci. Ya faɗa cikin hargowa, lokaci ɗaya yana wani buga ƙafarsa. Ya ci gaba da faɗin, zan ci gaba da dukanta har sai ta suma, sai ta ji daɗin ba da labarin ina sumar da mutane. In na ƙara ganinki da wannan yarinyar sai na illata ki. Nonsense kawai. Ya daga kafa ya wuce zuwa ɗakinsa, ya shiga ya banko kofa, ji kake bam kamar zai ballata. Abba ya jinjina kai kawai, ya kasa cewa komai. Yusuf ya kalla wanda ya daga Munari da take kuka, ya kalli Safiya yana faɗin kama ta don Allah. Da sauri ta rike ta tana masa sannu, cikin tausayawa Abba ya juya yana faɗin mu tafi masallaci Yusuf. Ba musu ya bi bayan Abba suka fice, ita kuma Safiya ta kama Munari zuwa ɗakinta, sai da suka shiga ta rufo kofar take faɗin ke ma Munari me ya aike ki ba ma intu wannan labarin, gashi nan ya je kunnansa yanzu. Munari na kuka tana dafa da goshinta inda har ya suntuma. Ta ce wallahi ban sani ba anti Safiya, ban san zai ji labari ba, da ban faɗa mata ba. Safiya ta ce to ita ya aka yi ma ta ganshi har ta faɗa mai. Munari na sharar majina ta ce ba zai zama ita ta faɗa mai ba, sai dai in ta yi zancen da yara Sagir ne, shi kuma cikin magana ya faɗa mai, kuma zai kawo ni ce. Daman ga haushin abin da inta ta mai ya haɗa ya huce a kaina, da kuma haushin ƙawancen da muka fara da ita, saboda ya min kashe din kada na yarda na yi ƙawa da kowa. Anta Safiya ta ya zai ce kada na yi ƙawa, ni ba mutum bace da ba na son farin ciki, ko kuwa shi ba abokin gare shi ba. Ta ƙara shafaɗa cikin kuka da tausayinta ya kama Safiya, ta rungume ta, ta bata baki. Da ƙyar ta lallashe ta yi shiru, ta ɗauko man zafi ta shafa mata a goshinta. Bayan ta sake alwala ta fice ta barta tana ƙoƙarin ta da sallah. Ita ma sashinta ta shiga domin ta gabatar da sallah. A ranta tana tunanin duk iya hasashenta kan Imran ya wuce yadda take tunani ko take tsammani. Sa'abba ba su dawo ba sai bayan sallar isha. Suna fitowa daga masallaci suka ga Imran ya fito yana saka takalmi, ya sauya kaya daga riga da wandon zuwa wata bakar jallabiya. Sagir ne yake mai magana, yayi banza da shi ya wuce kamar zai tashi sama. Da shi aka yi sallar magariba, duk da raka'a ɗaya ya samu sai ya rama sauran. Ya tsaya har aka yi sallar isha, yana sahun baya ne, shi yasa Sa'abba ba su lura da shi ba. Sagir ne ya gaisa da Sa'abba. Abba ya dafa kafaɗarsa yana faɗin ka rabu da shi, yau zuciyar tasa ne ta tashi, har gobe da wannan bakar zuciyar zai wayi gari. Sagir ya kaɗa kai yana faɗin Allah ya kyauta. Da haka suka yi sallama ya nufi cikin gida, duk da ya damu yana tunanin kan maganar da ya faɗa mai ne in bai kuskure ba komai zai dawo kan Munari ne, domin zai ce ita ta gaya ma Intisar. Tuna haka da yayi ne ya dafe kansa yana faɗin ya ilahi, me yasa na aikata haka? Na fi kowa sanin Imran ɗan ransa ya ɓaci kamar mahaukaci yake, kada ya je ya doki 'yar mutane fa. Abba bai tada maganar ba har bayan sun dawo, sai da suka gama dina kana ya taka da kansa har ɗakin Munari domin ta ƙi fitowa. Ta ce ma Safiya ta ƙoshi, kan gado ya ganta da ƙunƙune cikin bargo tana kuka. Bata ma san ya shigo ba, sai da ya kira sunanta kana ta ɗago tana kallon shi. Cikin dattakonsa ya zauna gefenta yana faɗin tashi zaune magana zami. Ba musu ta yaye bargon da ta lulluɓa da shi, lokaci ɗaya tana sharar hawaye. Goshinta ya shafa, ganin ya kumbura ya ce yana zafi ne. Munarin Abba kai ta gyaɗa mai, sai ga hawaye shar. Rungume ta yana faɗin ki yi haƙuri, daina kuka kin ji ko? Kai ta gyaɗa mai
shi kuma ya saka hannu yana share mata hawaye. Lokaci ɗaya ya ɗago ta yana faɗin kalle ni nan Maimunatu. Kallonsa ta yi, shi kuma ya tallafe fuskarta yana faɗin menene matsayin Imran a wajenki. Cikin sanyin murya ta ce yaya na ne Abba. Abba ya jinjina kai kafin ya ce duk abin da zai yi miki bai isa ya ce baya son ki ba. Ke ma baki isa ki cire wannan jinin da ya haɗa ku ba Munari. Imran baya shiga shirgin da ba nasa ba, kuma baya duka ko faɗa in dai ba a taɓa shi ba ko. Kai ta gyaɗa mai sai ya ci gaba da faɗin ba ina shigar mai bane a'a, sai dan ina so na nuna miki laifin ki daya a wannan abin shine kin yi rashin wayo Munari. Imran dan uwanki ne na jini da kuke zaune gida daya, Intisar kuma kawarki ce da kuka hadu ba dadewa. Bai kamata ki gaya mata abin da ya shafi Imran ba Munari. Menene naki na labarin yana duka har ya sumar? Waye taba sumarwa? Margayiya Asma'u? Ita ma lokacin harkarsa ta shiga ta bata mai rai, ya zuciya ya naushe ta a ciki, sai abin ya zo da tsautsayi ta faɗi ta suma. Bayan ita kin ƙara jin ya sumar da wani ne? Sai dai hargowar shi in aka ɓata mai rai. Na san bai da kyau, yana da bakar zuciya irin ta fulanin da suka fito daga duku, amma duk da haka bai kamata ki zubar da ƙimar ɗan uwanki da ta gidanku ba. Wannan labarin san bai dace ba, kuma baki kyauta ba. Intisar za ta raina yayanki, duk da na san ba za ta aikata haka ba. Na yarda da tarbiyyarta, ina mata kallon kamar kice Munari, amma duk da haka abin da kika aikata bai yi daidai ba sam. Ya ƙara shafaɗa cikin taushin murya. Munari da ta gano laifinta ta ce haka ne Abba, ban kyauta ba, ni ma ba da wata manufa na gaya mata ba haka ba. Insha Allahu na ji maganar ka, ba zan ƙara ba. Abba ya ji daɗi, ya jinjina mata kai kafin ya sake ta yana faɗin good Munarin abbanta, yanzu ki min alƙawarin da safe in ya huce zaki ba shi haƙuri. Da sauri ta ce insha Allahu Abba zan ba shi haƙuri. Abba ya dafa kanta yana faɗin Allah ya miki albarka da ke da yayi ki gaba ɗaya. Munari ta amsa da amin kafin ya miƙe ya fice ta raka sa da kallon ƙauna har ya fice kafin ta koma ta kwanta. Shi yasa take son Abba, yana da sauƙin kai sosai, ba zai maka faɗa ba sai dai cikin sauƙi zai ganar da kai kuskuren ka, ta gano laifinta, kuma da yardar Allah za ta ba ya Imran haƙuri da safe kafin ta tafi makaranta. Washe gari ta kama Monday ne karfe 7:30 na safe. Na rike da lakta, shi yasa ta shirya da wuri. Ci kadai ta sha da bread. Yusuf ma ya shirya cikin suit baki da fari na tafiya wajen aiki. Dukkan su a tare suka yi breakfast banda Imran wanda tun jiya da ya dawo daga masallaci ya shiga ɗakin sa ba wanda ya ji motsin sa. Munari ta fara tunanin ta buga mai kofa ne, sai kuma ta fasa sanin halin sa kar ta ƙara wani laifin. Suna shirin tafiya yau, ya Yusuf za ta bi ya ajiye ta makaranta, sai ga Imran din ya fito sanye da wando trikwata ba riga a jikinsa, bai ma kowa magana ba. Abba kadai ya ce mai ina kwana, Aunty Safiya ma ta gaishe shi yayi kamar bai ji ta ba, ya wuce kitchen. Yusuf da ke tsaye ya mika mata hannu, ta bashi briefcase ɗinsa, ya karba yana faɗin kada ki ƙara gaishe shi, kanina ne ba yaya yake gare ni ba, yadda zai girmama ni haka ke ma zai girmama ki. Anti kike a wajensa. Safiya ta ji abin wani iri, bata ce komai ba, amma a ranta ni ban matsa kaina ba da sai ya kira ni anti. Imran da ya fito daga kitchen dauke da goran ruwa, ya ji duk abin da Yusuf ya ce, bai nuna mai ya ji ba, sai ma ƙara dakuna fuska da zai wuce. Munari da ke gefe cikin shirin fita ta ce ya Imran good morning. Bai ma da ita ba, ya rike marikin kofar sa, kana ya juya yana kallanta. Da sauri ta rike kunnuwanta kafin ta ce I'm sorry ya Imu, ba zan ƙara ba please. Yadda ta yi ne yasa sai ya ji kuma zuciyar shi ta yi sanyi. Dan fuska ya saki kafin ya ce is okay. Daga haka ya bude kofar sa ya shige ya rufe. Abba da ke saman dining yana ƙara sakaryawa ya ce halayyar su suna min kamanceceniya da juna. Yusuf ya ce Abba da wane? Abba sai da ya dade bai yi magana ba kafin ya kada kai yana faɗin babban ku ya Kabiru barista, baban Kanis da Sajida. Daga Yusuf har Munari ba wanda ya iya magana saboda yadda jikinsu yayi sanyi. Balle Safiya da ke gefe a ranta tana tunanin yadda abin ya rage ma wannan gidan kenan su koma ga ahalinsu, kuma ta yi wannan alƙawarin sai ta cika shi da yardar Allah. Sallama suka yi ma Abba suka fice. Safiya ta raka su har haraba. Suna fita daga gidan, Intisar ta kira Munari ta ce tana kofar gidan su Sagir tana jiranta su wuce, sai ta rasa ne za ta ce mata. Tana jin kunyar ta ce mata ta wuce, alhalin kwanakin nan duk tare suke tafiya. Yusuf ne da yake jin maganar Intisar din
ki gaya mata ga mu nan zamu dauke ta. Cikin mamaki ta kalle shi sai ya gyada mata kai, lokaci ɗaya yana sakar mata murmushi. Da sauri ta faɗa ma Intisar din ga sunan zuwa, ita da yaya Yusuf zai kai su makaranta kafin ya wuce ofis. Haka kuwa aka yi, suna zuwa kofar gidan suka ganta cikin shirinta yau kamar sun hada baki. Dukkan su hijabai suka saka. Intisar ta bude bayan motar ta shiga, sai da suka fara tafiya kana ta gaida yaya Yusuf ya amsa mata cikin sakin fuska yana tambayar ta karatu. Ta amsa da alhamdulillah. Nan ya ce su dage Allah ya ba su sa'a, suka amsa da amin. Intisar na ta kallon shi, ita fa har yanayi yake mata da ya Bashir in yana magana. Har bakin department din su ya kai su, kana ya ba su wanke yace su siya abinci, suka amsa suna godiya. Kafin yayi ribas ya juya ya fice daga makarantar, ya dauki hanyar ma'aikatar su. Lokaci daya yana duba agogon silbar da ke daure a tsintsiyar hannun shi. Inci bata lura goshin Munar ba sai da suka fito daga lecture da ta tambaye ta sai ta ce mata kumewa ta yi da kofar toilet dinta. Inci ta nuna tausayawa sosai har tana ce mata ko za su je asibiti ne. Munar ta ce ba komai, amma bata yarda ta gaya ma Inti komai ba, sai ma Intin din take ba ta labarin jiya bayan ta dawo daga raka ta gaya Imran da Sagir ta shige gida da gudu. Munar murmushi kadai ta yi bata ce komai ba. Ranar sai 5 na yamma suka gama da makaranta suka dawo gida, daga bakin titi suka sauka suka gangaro. Intisar ta fara shigewa, ita kuma Munar ta karasa gida bayan ta sha labarin zuwan dadin Intisar din, ko domin ta san yana son Intisar shi yasa yake shugaba ta. To mai sauraro bar mu dakata anan da karanto muku wannan littafi mai suna Gidanmu. Ku bar zagina, ku bar zagina.